Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabon na faɗi mutu daga bakin ɗan uwanku ne MJ Bades. A yi sauraro lafiya. Indai akan ki ne faɗi batu ƴar manzon Allah. Indai akan ki ne faɗi masai dai a sare min kaina. Indai akan ki ne faɗi batu ƴar manzon Allah. Indai akan ki ne faɗi masai dai a sare min kaina. Bismillah Allah da sunanka ne zan farawa. Wanda ya sama ya kasa kuma ya yi baiwa, kuma ya yi taurari sannan ya sa suke haskawa. Allah kai min dan isar ka sarki mai sama da kasa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Annabi Maulana, shafi wallahi annabi shugabana, karimullahi abban sai da nana, nan gagan Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasa da sahabbai su ne ba sa guduwa gun yaƙi. Nasa alayan manzan Allah sun wuce raki. Nasa shurafa'u mabiya Allah sarki. Don baban Fatima amin sutura adadan baiwa. Nana, nana, nana Fatima. Nana Fatima, Nana Fatima. Indai akan ki ne Fatima tu ƴar manzon Allah. Indai akan ki ne Fatima sai dai a sare min kaina. Duk wanda baya kaunar ki tabbas ba makawa wuta zai je. Duk wanda ke sukar ki tabbas ba makawa wuta zai je. Taba annabi ne dole gare sa ai jaje. Magiyan na da ku duba Fatima ta wuce ai mata gwalo. Indai akan ki ne Fatima tu ƴar manzon Allah. Indai akan ki ne Fatima sai dai a sare min kaina. A cikin raina nake jinta sai ya dame tausayi bintu. Amine ba dan hali na bakari matu. Al-Tahiratu Nana, Al-Mubarakatu Nana, Az-Zakiyatu Nana, Az-Sajidatu Nana, Ar-Radiyatu Nana, Al-Maradiyatu Nana, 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 Nana. Links Productions. Ya umman Imam Hassan, ya umman Imam Hussein, shugaban matan duniya, shugaban matan aljanna. Allah shine yayi wahayin a daura musu aure da Imam Ali. Ita ce wacce annabi ya ce in ka so ta kaso shi. Ita ce wacce annabi ya ce in ka kita ka kishi. Ita ce wacce Allah ke fushi da fushinta. Indai
kanki ne Fatimatu yar manzon Allah in dai a kanki ne Fatima sai dai a sare min kaina ya ummu abiha ya umma zaliha ya ummu karima saboda matsayinta da kyar ka ga mace mai sunanta mummuna da kyar ka ga mace mai sunanta ba ilimi da kyar ka ga mace mai sunanta ba tarbiyya da kyar ka ga mace mai sunanta ba basira ya ummu abiha aimini ya azhara'u aimini ya asadikatu aimini almukarramatu aimini ya karimatu aimini ya mubarakatu aimini adahiratu aimini almubahuratu aimini azakiratu aimini asajidatu aimini arradiyatu aimini almaradiyatu aimini nana Fatimatu aimin nana Fatimatu aimin fadan halina ba fadan halina ba kanki ne Fatimatu yar manzon Allah in dai a kanki ne Fatima sai dai a sare min kaina in dai a kanki ne Fatimatu yar manzon Allah in dai a kanki ne Fatima sai dai a sare min kaina Fatima sai dai a sare min kaina Fatima sai dai a sare min kaina Fatima sai dai a sare min kaina